saman rina na hada na kimajin kauna albishiri inda yi miki bani gora farina na wai da nake yi wa soyayya ga labarina ita ce ruhina ma'ajin sirina ranar asabar ne aiki na kekin studio ne kama da gefe malam ƙaribi yana zaune sai na ji tashin sallama wanga muryar cizo ne sai na gano indo a can bakin do idona wani ɗauki na sai da karan kwani na so in danne zuciya tana ta karan bani sakar zuciya ba ta fuka ita ta jefa ni na ce na daina soyayya gana na nan take zumi na yi na fada ko kwanto a baya da nai soyayya ta sakana sun batu na yi gamo da humaira yanzu soyayya ka tutu zuciya na ya da batu wata kuma na yanzu a take na yanke shawarar in faɗa kome zai faru sai na fara tunanin yan kalaman da zan yi su tsatsa